Gatanan ku a cikin wata kasuwa mai cike da hayaniya akwai wani tsoho mai kirki mai suna Malam Aminu wanda yake sayar da nama. Duk da cewa bai da kasuwa babba kamar sauran, mutane da dama sun fi zuwa wurinsa saboda yana sayar da nama mai tsafta da farashi mai sauƙi mai rahusa. Malam Aminu baya da yawan magana, yana zaune cikin natsuwa, yana gaisawa da kowa da fara'a kuma yana taimakawa talakawa. Yana amfani da kayan aiki masu tsafta, yana kula da abinci kamar yadda ya kamata. A gefe guda kuma wasu daga cikin sauran 'yan kasuwa musamman Malam Dogo, Tanko da Shamsu sun cika da hassada da ƙiyayya saboda yadda mutane ke ƙara zuwa wajen Aminu. Su ko nasu shagunan ba kowa. Ana nan wata rana saboda tsananin hassada, Malam Dogo da abokansa suka yanke shawarar ƙirƙiro ƙarya akan Malam Aminu. Suka ce ai Malam Aminu naman alade yake sayarwa, shi yasa yake da rahusa haka sosai. Suka fara yaɗa jita-jita a kasuwar. A rana guda labari ya isa kunnen Hisba, masu kula da halayen mutane da bin tsarin addini. Ba tare da ɓata lokaci ba, jami'an Hisba suka zo zuwa kasuwar da takardar ƙorafi, suka nufi shagon Malam Aminu. Malam Aminu kamar yadda aka san shi bai firgita ba, ya karɓi tsakon da tawali'u, ya ce musu su biyo shi zuwa gidansa a kan hanya. Mutane sun tsaya suna kallon su, wasu na tsoro wasu na mamaki. Da suka isa gida, Malam Aminu ya buɗe ɗakin ajiyar nama, ya nuna musu inda yake ajiye nama da takardun shaidar halal da shaidar gwamnatin gari. Jami'an suka kira mai kula da lafiyar abinci na gari, wanda ya tabbatar da cewa naman halal ne kuma Malam Aminu mutum ne mai gaskiya. Washe gari, jami'an Hisba suka koma kasuwa da mai gidan rediyo na gari, suka taro jama'a suka bayyana cewa Malam Aminu baya sayar da naman haram. Suka ce wannan mutum mai gaskiya ne kuma jita-jitar da aka yaɗa ƙarya ce. Mutane suka yi ihu da farin ciki, wasu suka yi kuka da nadama. Sai ga Malam Dogo da abokansa sun sunkuyar da kai suna jin kunya, sun zo neman yafiyar Malam Aminu. Malam Aminu ya tsaya a tsakiyar kasuwa, ya kalli waɗanda suka zarge shi ya ce, na yafe muku, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya, amma ku sani gaskiya tana da ƙarfi kuma ba ta ɓoyuwa har abada. Sauran 'yan kasuwa haka suka dinga bashi hannu suka rungume shi. Haka ana nan mutane suka fara zuwa shagonsa da yawa fiye da da, suna bashi kyaututtuka, wasu ma suna kiran shi da Malam Aminu mai gaskiya. Rungus ɗan ɓera. Wata darasi kuka fahimta a wannan labarin? Darasi, gaskiya ba ta taɓa ɓoyuwa. Hassada da ƙarya na iya rushe mutum amma ba gaskiya ba. Afuwa da wanda ya cutar da kai alama ce ta ƙwarewar zuciya da kuma ƙarfin imani. Biyo ni domin samun labarai masu nishaɗi, masu gargaɗi, masu darasi. Don haka ku following, ku like, ku comment, ku share, ku danna ƙararrawa. Sai anjima.